Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamun ce komai ku kalla bidiyon nan. To kun dai gani da idan ko iyaye kun gani da idan ku waɗannan wasu saurayi da budurwa ne aka kama a jiya da daddare, wato a lokacin da aka je ana kiyamul laili an tafi sallan dare, su kuma suna cin suna harkokin gabansu. Idan za ku lura saurayin ma daga shi sai boxers a gabansu aka kama, kuma kun ji waɗanda suka kama suna dukan suna cewa ku yan iska ko ku kwartaye ko ana sallan tahajjud ko kun zo kuna iskanci. To abinda iyaye ya kamata a ce suna sa ido kenan, suna lura akan ƴaƴansu waɗanda in aka suke tura su sallah, in yarinya bata wuce shekara 25 ba a dinga sa ido sosai a kanta in za a tura ta sallah. A takaitaccen hankalin da zan yi wa iyayenmu kenan. Allah ubangiji ya kyauta ya kiyaye gaba, kuma ko kuma masu irin waɗannan halayen naku Allah ya shirya, domin waɗannan kawai aka kama. Masu irin halayen nan sun fi dubu